huduba akan ganin watan azumin Ramadan tare da Sheikh Imam Bashir Yahaya Dodo yan uwa masoya mai sauraro lafiya. Ya kamata idan an bada sanarwar ganin wata mu yarda da imanin wanda ya bada sanarwar mu tashi da azumi ba kace nace. Manzo sallallahu alaihi wasallam yace kada ku yi azumi har sai kun ga jinjirin wata. Kada ku ajiye har sai kun ga jinjirin wata. Idan ya boye a gare ku to ku cika kwanakin watan ya zama 30. Mutum ɗaya tag a cikin garin musulunci in yace ya ga wata to ya wajaba duk musulmai su tashi da azumi. An rawaito daga Abu Dauda daga Abdullahi dan Umar Allah ya kara musu yarda shi da mahaifinsa yace na ga jama'a sun taru suna duban jinjirin wata. Sai na bawa Annabi labari cewa ni fa na ga watan. Sai Annabi ya dau azumi saboda ganin wannan kuma ya umarci mutane da su tashi da azumi. Ya ku yan uwa idan har za a zo a ga Annabi sallallahu alaihi wasallama an ga wata yayi umarni a tashi da azumi shi ma ya dau azumi. Menene namu na jayayya da taurin kai da cewa sai mun gani? In ba gani ba to a cika kwanan watan Sha'ban a cika shi ya zama 30 sai a tashi da azumi saboda ba a ga wata ba. Wa'annan sharuɗai guda biyu su musulunci ya ajiye mana kuma a kansu ake. Wanda suke ɗaukar azumi da labarin ƴan falaki da labarin hisabi to wannan bid'a ne. Ku sani cewa lallai azumi tare da jama'ar musulmai shine azumi. Kar ka zama shazi, kar ka zama ka bar jama'a, ka zo da ra'ayin kanka a cikin lamarin ɗaukar azumi da ajiye shi. Annabi ya ce ku yi azumi tare da jama'ar musulmai, ku ajiye tare da jama'ar musulmai. Haka Annabi ya umarni musulmai za su yi kokari ganin wata a yau 29 ba su gani ba. Suka wayi gari ranar 30 da rana suna cin abinci ba su gani ba. Sai labari ya zo musu cewa ai an ga wata jiya, to za su rama wannan azumi domin an riga an gani su labari bai zo musu ba. Ko ka kwanta bacci a ga wata ita bindiga ko ita sanarwa baka sani ba, gari ya waye da mun kai ba mai zuwa masallaci bane da asuba bare ka ji labari azumi ake. Sai da ka gama sharar baccin ka rana ta huto ka dauki abin karin ka kaci kana fitowa waje sai ka ce ai an ga wata jiya azumi ake. Sai ka kame bakin ka a ci gaba da wannan ranar da kai bayan sallah sai ka rama wannan azumi. Allah ya saka da alkhairi akramaka Allah. Allah ya bar mu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar, Allahu akbar. Ramadan kareem.